Excuse me, Esther. You're welcome. Thank you very much. GPO, Miranda. Thank you very much for your hospitality. You're welcome. 나 오늘 한층 더 세운이 잘리 되게 니 사커먼 비로. 아우라 망가. 야스민. 발라노. 긴탑 마무리. 아우리나 오쿠. 아마 바바 바하이구 바. 이나나. 아우라 망가. 야나 코코 코마. 자와라 니니 코 두케 야마타. 이나 자와라 와 두케 야마타. 하칸 테키 가온 사본 라우니 사본 칼라 사본 트르카 트르카 사본 타신 타시나. 가온 코 관리킨 바야. 이나 오른 미나마. 신데 이즈이 세야 만나마 이레 타 아리비야. 오케 니 카와나 생기 티케 니. 안 실려 꾸는 꾸니 피터라 바라 빠사 수웨야. 아치킨 아우라 망가. 나 컴퍼니는 오레이 필름스 앤 디스트리뷰팅 컴퍼니. 야야. 타이. Aura manga daji gazalji bujina ango ya gaga awali ango anwana manga na godi ango na amarya kenan manga zaine manga na aura manga ango kasha kanshi ya kuma na kanka da tawul abuja balaraba kai ma gidan kake anan yake mana balaraba me haka ne wani rigiji gabjin rugun tsumin da kowa da kowa zai soji ta gani calm down sweet kin banza sweet din wabi have a figo please calm down kai ki ai calm down aura manga GPO ne samfurin kalan da ba ku sani ba ibidi sani giwa sanya odu gangare lalle dawo in tarar da cikin politician ya cika dankan har wani aura manga aura manga aura manga menene ya hada rubuji a ofishin yan sanda dan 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 tunda zo nace haka hakanka kai dogo go an ko kuce ko mai aura manga sa mai mai ta abin da ka fada gaba na ka ci gidan ku ka ci kani in ka shagya ne oga shegu ne in ka doki ne oga takiri kai hai kauci ni har ta ta mun jaki mun rishi jaki kamar da inoki doki mai irin na irin na in Argentina aura manga samfurin kalan da ba ku sani ba karuwan saka ba zan ba ka ita ba sai ka kawo mu sheda evidence wannan kalan da kake ba alamun kona mu rai na fada karuwa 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 aura manga samfurin da za ku so gano bakin zaran ni fa a garin mu babu wanda isa in yi magana daga maka kar ka kara kar ka daga dan Allah kar ka daga ka kara ka ka shekaru ruwa aura manga menene yayi zafi wannan to kuma cin tebur din shekaru na 70 yanzu wannan gemun wancin mutum ka ja shi ba wani da sa aka yi ga nonon mutum wallahi yanzu ka samu ruwa kana shafa mai sai ka gaina this this fari part aura manga su wayennan aktocin tattara su gaba daya ka sasa zai police sai shi ba gurin wasa bane ba gurin film bane in film zaka yi ka tafi zoo road ko ka tafi sabon titi aura manga GPO now sweetie Sweetheart, Esther, my love, my darling. Shiri ne na Yakubu Usman wanda ya tsara labarin Nasira Adam. Yawwa jama'a masu sauraro, kuna tare da gidan TV nan dan girman iyayenka. Ka gane ni? Ko ni karin babata, wallahi ka bar kuɗi sak wannan billan, wallahi hanya jirgi daban na mota daban. Auren manga. Eh uce ni ne dalal ta dalal. Ina magana yarinya ne mata aure. Eh ake magana akai duk salame su. Har barayin ciki ma ko dan fushi ne fitar da shi. A wanke sirrin mai kafin. Ku zo mu dauki hoto kafin mu tafi ai. Idan na kuma kariya ce ta hife ni. Dan dan da shi. Na dan wani lungu. Wanda ya kirkire labarin kuma ya bada umarni falala dorayi. Kin yi abin jire? Ban da fa komai. Ka hada ni da wannan dakin girki ka ce mini sai an jona menene daga ƙarshe ma sai ka ce wai gobara za a yi sai na kira mai gadi muka zauna nan muka yi hirin wannan mai gadi wannan jigegen ɗan yankan kai ne a haba na nufin Allah